Jama'a masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a shirin mu na kanun labarai. Da wannan tasha ta mu mai suna kallon kafa ke kawo muku duk sati. Shirin da ke kawo muku manyan labaran kallon kafa da suka ja hankali a nahiyar Turai a cikin satin da ya gabata. A yau mun zo muku ne da shiri na musamman akan Real Madrid. Ku biyo mu tare da ni Hafsat Sani. Sabuwar ruhin da mai tsaron gidan club din Real Madrid Thibaut Courtois ya samu ya kasance ifla'i ga kungiyar Liverpool. Real Madrid ta samu nasarar lashe gasar zakarun nahiyar Turai a karo na 14 bayan ta lallasa Liverpool da ci ɗaya mai ban haushi. Thibaut Courtois ya kasance zakara a wasan, ya hana Liverpool zura kwallo ko ɗaya a yunkuri tara da suka yi. Ba wani golin da ya taɓa yin haka a wasa ɗaya tun 2003 zuwa 2004. Naji ɗan kungiyar suna kiran shi da shaho ko mai kama uku. Kungiyar ɗan fensho wato Real Madrid ta lashe wannan gasar na zakarun nahiyar Turai ne sau ta hudu, wato ta ninka mai biye mata baya wato AC Milan sau biyu. Koyaushe wasu zakaru za su wuce ta uku. Carlo Ancelotti wato mai horar da kungiyar Real Madrid a yanzu ya fi kowa lashe wannan gasa ta zakarun nahiyar Turai a yayin da ya lashe sau hudu wato biyu a AC Milan, biyu a Real Madrid. A yau ɓangarenmu na nishaɗi, ɗan Real Madrid kawai nake so su yi dariya. Waɗanda kuke gani su ne waɗanda suka fi kowane 'yan wasa Champions League wato masu biyar-biyar, kuma sun haɗa da akuya mai kafan akuya wato Cristiano Ronaldo, Gareth Bale, Sarki Karim Benzema, ɗan Sara Suka, Casemiro, Nacho, Isco Malaga, Hitlan Zamani, Bon Cruz, Wizzy wato Marcelo, tsoho baban yaro wato Luka Modric da kuma Dani Carvajal. Za ku iya barin ra'ayoyinku ko kuma shawarwari a ƙasan wannan bidiyo a matsayin comment. Mun gode.